Tabbas idan gwamnati bata ɗau mataki ba sai mun kashe Sheikh Lawan Turayum da kanmu. Cewar wasu manyan 'yan Tijjaniya. Minti goma ya yi yawa Lawan Turayum ya kare kansa kuma ya kawo hujjoji akan abin da 'yan Tijjaniya suke zarginsa. Cewar malaman Ahlus Sunna kenan. Tabbas babu shakka a kwana biyun nan babu wani labari da yake yamutsa hazo irin labarin yadda 'yan Tijjaniya ko mu ce jigajigai ko mu ce manyan 'yan Tijjaniya suka sako ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna Sheikh Lawan Turayum a gaba dangane da cewa yana wa'azi wanda bai dace ba sannan kuma maganganunsa suna sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato masu kallo da kuma sauraron mu a yau fa muna ɗauke da abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki sannan kuma ya kamata kowa ya kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin ya san abin da ke wakana ga baki ɗaya tsakanin wannan malami Sheikh Lawan Turayum da kuma jigajigai kuma manyan ƙabila ko mu ce 'yan cikin jam'iyyar Tijjaniya wanda suka sako su a gaba bayan irin salon wa'azin da yake yi wanda har zuwa yanzu ba a samu matsaya ba dangane da yadda suke ganin cewa tabbas sai sun ga cewa baya numfashi sannan za su haƙura da waɗannan maganganu da suke yi. Tabbas babu shakka wannan rigima ta riga ta yamutsa hazo wanda a yanzu duk wani wanda ke bibiyar al'amura na yau da kullum na shafukan sada zumunta to tabbas ko da ma a ce bai san duka abin da ke faruwa ba to tabbas babu shakka zai san kaɗan daga cikin abubuwan da suke yawo a kafafen sada zumunta. Kamar yadda tashar mai albarka ta kawo muku labari na dambaruwar da ke ta faruwa tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma malaman Tijjaniya akan ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna mai suna Sheikh Lawan Turayum, irin wa'azinsa da yake yi sannan kuma irin littattafan da yake karantawa har ta kai ta kawo an zo wani bigire ko mu ce wani ɓangare inda yake bayani gami da cewa irin abubuwan da wasu daga cikin malaman Tijjaniya suke faɗi na cewar an haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kwalli sannan kuma an haife sa da kaciya. Babu wani ingantaccen hadisi wanda ya tabbatar da wannan abu da suke faɗa sannan kuma babu wani marubucin hadisi wanda aka yadda da rubutunsa da ya kawo wannan abu a cikin hadisi. Kawai dai mutane suna faɗa ne da bakinsu sannan su bayyana wa mutane duk wani wanda ya ji wannan zance ba zai iya gaya ma dalili ko kuma a gurin wanda ya ji wannan hadisi ba wanda hadisin ya zama ingantacce. Sannan kuma ya ci gaba da bayyana cewa duk wani yabo da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa ya yabe sa a cikin Alƙur'ani. Sannan duk wani abu da ka zo kake faɗa bayan wanda Allah ya faɗa kamar kana nuna gazawar wancan wanda aka kawo ne kai kuma kake so ka kawo naka a matsayinka na wani mai hikima. Sannan ya bayyana cewa bayanin da wasu suke ta yi na cewa dalilin mutuwar wani shehu, dalilin wannan mutuwa har gari ya zubar da ruwa aka yi hadari a garin, ya ce babu wani mutum wanda dalilin mutuwarsa karamar take sawa a zubar da ruwan sama ko rana ta yi kusufi ko wata ya yi zazzabi. Irin waɗannan maganganu dai Sheikh Lawan Turayum ya yi ta bayyanawa amma fa ba wai yana bayyanawa bane kamar yadda su sauran suke bayyanawa domin karantawa yake gashi nan a rubuce a littafi. Sai dai bayan gama waɗannan maganganu nasa ko mu ce wannan darussa nasa kamar yadda ya saba tuni waɗannan maganganu suka yamutsa hazo inda su ɓangaren 'yan Tijjaniyan ke ganin cewa ai waɗannan maganganu da ya faɗa kamar rage daraja ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da fa cewa ya bayyana cewa duk wani yabo da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma babu wani shehu wanda karamarsa za ta saka a zubar da ruwa. Amma wannan maganganu sun yi matuƙar yamutsa hazo sai dai a wani ɓangaren wasu na ganin cewa babban maganar da ta fi ci musu tuwo a ƙwarya shine maganar shehunansu da aka taɓa. Tabbas babu shakka wannan lamari a yanzu babu wani labari da ke yawo a kafar sada zumunta irinsa yayin da su ɓangaren malaman Tijjaniya sun fito kwansu da kwarkwatarsu inda suke kai kokensu ga gidan gwamnatin Kano wato gurin Abba Kabir Yusuf wato Abba gida kenan yadda suke so cewa tabbas lalle sai an hukunta wannan malami domin yayi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ko bayan wannan koke da suka kai sai ko ɓangaren su ma malaman Ahlus Sunna suka fito
ƙwansu da ƙwarƙwatarsu irin fitowar da ba su taɓa yin irinta ba, don ganin cewa an tsaya an bi wa wannan malami haƙƙi kuma an bi mai kadinsa ba tare da an cutar da shi ba akan laifin da bai aikata ba. Su ta ɓangaren malaman Tijjaniya kawai so suke a ɗau mataki a hukunta sa domin ya yi abin da ba daidai ba, har suna danganta da abin da ya yi da wanda Abdul Kabara ya yi, inda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta, har gwamnatin Ganduje ta hukunta sa ta miƙa sa gidan gyaran hali, wanda har zuwa yanzu bai fito ba, duk da cewa hukuncin da ya dace da shi shine hukuncin kisa, amma har zuwa yanzu ba a kashe shin ba. Sai dai ko ta ɓangaren malaman Ahlus Sunna sun bayyana cewa wannan abu da suke faɗa kawai ihu ne bayan hari, domin ko duk wani abu da wannan malami ya faɗa yana da hujja, sannan minti 10 ya yi yawa ya kawo hujja dalilan da ya sa ya faɗi wannan magana, sannan kuma karantawa zai yi a littafi, sannan wannan abu da zai karanta mai ilimi ne kaɗai zai fahimta ba jahilai ba, kamar yadda wasu malaman suke bayyana cewa da wannan abu da ya faru sanin daraja da kima ta fiyayyen halitta bai sa sun taso da kansu sun fito sun yi zanga-zanga ba, sai yara suka turo a cikinsu waɗanda suke sanye da jesi da kayan da ma bai dace a saka a cikin addinin musulunci ba, su ne suka wakilce su ba za su iya tasowa da kansu su zo su tsaya domin ganin cewa an hukunta wannan malami ba. Hakan ya tabbatar da cewa ba su da gaskiya, kawai dai suna so a hukunta wannan malami ne, dalili ya soki shehunnansu domin yana nema ya ƙaryata irin karamomin da suke faɗa na cewa shehunnansu suna da shi. Sannan a wani ɓangaren wasu malaman sun fito na Ahlus Sunna inda suke bayyana cewa akwai wanda ya dace a hukunta irin su da suke cewa salatul fati ya fi salatul muhammadiyya, wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya bawa fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma wani ƙato ne ya ƙirƙire sa domin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma har ake ganin cewa ya fi ainihin wanda aka basa. Maganganu da dama suka yi ta yawo a kafar sada zumunta, inda wannan ɓangaren za su yi martani, su ma wannan ɓangaren za su yi martani. A wani ɓangaren ko wani malami ne ya fito inda yake yaba wa gwamnatin jihar Kano gami da cewa ya ji daɗi ba wai gwamnati ba ce irin gwamnati kara zube wadda take ɗaukan mataki ba tare da bibiya ko bincikar ainihin abin da ke faruwa ba. Ya ji daɗi yadda aka kai wa gwamnan jihar Kano koke, inda ya karɓe su hannu bibbiyu, amma bai ɗau mataki kai tsaye ba, sai ya sa a yi bincike akan wannan al'amari. Domin ko idan wani ɓangaren ne ko shi ma gwamnan ya nuna son kai, kawai zai ce a kamo wannan malami ne, amma fa gwamnan ya ce za a yi bincike akan wannan al'amari. To a yanzu dai har zuwa yanzu ba a samu wata matsaya ba, domin su ɓangaren malaman Ahlus Sunna suna ganin cewa babu abin da ya dace illa a haɗa muƙabala kamar yadda aka saba, a kira Sheikh Malam Lawan Turayum, domin suna da yaƙinin cewa zai iya kare kansa, sannan kuma wannan abu da ya yi suna bayansa domin ba laifi ya yi ba. Abu ne ya karanta shi gashi nan a rubuce, sannan kuma ya bayyana, ba wai littafi wanda bai kasance ingantacce ba, ƙagagge kamar yadda su ta ɓangarensa suke ƙaga labari. Inda wani malami yake bayyana cewa su fara zuwa yanzu malaman Tijjaniya ba sa iya karanta wa ɗalibansu littattafansu, sai dai su idan sun karanta littattafansu sannan kuma su kuma ɗaukan nasu su karanta wa mutane domin su san ainihin gaskiyar abin da ke faruwa a cikin Tijjaniya. Kawai ƙage ne da maganganu waɗanda ba su da ainihi ko tushe, inda za a ɗauki wani a bashi wani matsayin da bai kai ba, kawai don ana so a girmama sa. Abubuwa da sun yi ta faruwa akan wannan al'amari, wanda har zuwa yanzu ba a samu matsaya ba. Masu kallo da kuma sauraron mu, kuma fa kuna da dama da kuma ra'ayi na tofa albarkacin bakinku akan wannan al'amari da yake faruwa. Shin menene kuke ganin gaskiyar al'amari? Shehunan da aka taɓa ne suka fito suke waɗannan abubuwa ko ba haka ba? Za mu so ku faɗa mana ra'ayinku a ɓangaren comment section. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da kuma labaran duniya da siyasa da komai ma baki ɗaya a wannan tashar tamu mai albarka. Sannan in dai kuna bibiye da mu, za mu kawo muku matsaya sannan kuma hukuncin da aka yanke akan wannan